Yawwa, assalamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya da maƙota masoyanmu na duniya. Ne muku barka da wannan rana ta Juma'a ta babbar rana. Mun samu wani rahi da aka yi mana kwanan nan na babban mutum baban Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ji kansa da gafara. To shi Allah subhanahu wata'ala ya rabauta sele wanda ake nufi da comedian Shagiri Gilbau, sai Allah ya rabauta shi da ‘ya'ya biyu a mace da namiji. To Allah subhanahu wata'ala ya bani iko na sawa macen malama Ruqayyatu, shi kuma wannan Muhammadu Musa. Muhammadu Musa an maida baban Madugu. Musa ya tafi, Musa ya dawo, domin duk inda ka ji Musa mai daraja ne. Allah ya ƙara wa Musa lafiya, Allah ya raya Musa. Dukkan masoyanmu na duk duniya wayanda suke ganin mu, mune muku Allah ya sa ku gama lafiya. Ubangiji duk mutumin da ya taya mu munna, Allah ka taya shi munna. Duk mutumin da yake bi da mu, muna fatan Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi haƙuri.